mun zo nan garin kukawa Baga kwana uku da ya shige. Mutane sun kai kamar 500 a nan garin. Alal hakika mun ba abinci ma mutane ya kai 80,000. Sauran yaran su ne. So ba yadda za a yi gwamnati ko wani ayin jos ko mutane agaji su zo su ba da abinci ma mutane 500. Abin da muke so ba wani abu bane mutane su koma garinsu musamman Baga.